Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wai me ya kawo 'yan ta'adda cikin gari ne? Ababan Allah, za ka ce ɗan ta'adda. Ba 'yan ta'addan ba ne? Su ne tara hanya, su ne kidnapping. 'Yan ta'adda ne. Ababawan Allah, ya ja kashe mana 'yan ta'adda. Da mu da ku fa kada ku manta duka Allah ne ya halishe mu. Kuma sannan annabi ya ce al-muslimu akhul muslim, dukkaninmu 'yan uwan juna ne Hausawa da Fulani. Muna ba ku aure kuma kuna ba mu aure. Kaga dukkaninmu mun zama abu ɗaya. To amma me yasa idan muka shigo cikin gari kuke kyarar mu ba ku son mu shigo cikin ku? Saboda kawai wasu suna amfani da rigunan mu na Fulani suna shiga suna yin ta'addanci shikenan kuma duk kowanne ba Fulatani ya zama dan ta'adda. Haba dan Allah dan Annabi. Dama ni ban kai hazuci ba. Munafiki sai da na faɗa ma. Mu tsakaninmu da Fulani ai amana ce. Yaka Aisha ina zaton ba Fulatana ce ba Bahaushe aka ɗauka aka bawa wa? Babanmu ma ba Fulatani ne. Kalli gashin kaina, kalli ka gani, ka san ni ma uwata ba Fulatana ce. Ka an ƙara je an zagi ba Fulatani. Akan haka zan iya cire malam bi kace da mutane wallahi. Zo ka zauna bawan Allah zagayo me shayi. Ni sauri ka haɗa mai shayi zauna kusa da ni. Ai mu da Fulani da anan Fulani zauna a nan. Soya masa ƙwai biyu. Biredin ka sa mai bota. Fulani a yi haƙuri wallahi dama ne abin bai kai zuci ba. Ba komai a yanayi na mutane yanzu. Rai ne in ya riga ya ɓaci.